Salamu alaikum, ga sha gidan biki aka ce wai mu kawo. To ni ina angon ne ma? Yana cikin gida. Ni zan aure yarinyar nan bane ba. Dama ba na faɗa maka tun a baya ba. Yasa gani ba ruwan da soyayya. Ni kan na gode wa Allah, shikenan na angonce yau. Na fita daga tsawon gaurayen nan. Ango ka sha kamshi. Ango ya sha kamshi. Ango ka sha doyinta. Ni kan tunda ango ya iso mana mu ci tuwon nan mana. Ai bere yiwu ba. Na kura kana ja soka za kuma kun zo kuna magana da cito. Azun aka to nan duka ya kamata mu ci to wannan mun ko kuwa. Bere yiwu ba. Kura za ku tashi kura kana ja soka za ku ba ku san darajar aure ba kenan. Tashi mu je da Allah. Tashi. Ba dai aure bane, mu tashi mu raka shi. Auren wasa ne, ku tashi mu je. To Laure, shi kin san aure ibada ne, kuma sai da haƙuri. Ki bi mijinki a hankali, ku yi zaman lafiya. Kin ji? To baba. Kin ji Laure? Kin ga ke kaɗai nake da wallahi. Dan Allah ki bi mijinki a hankali. Dan taliyan nan, dan shinkafan nan in ya dan kawo ni ma a dinka tunawa da ni. Dan maƙulaje su man bitan nan. In ya kawo dan ware min nawa ni ma. Ko ba komai ni ubanki ne ai ko? Dan Allah Laure ki bi duniya a sannu kin ji? Kin ji Laure? Yawwa Allah ya miki albarka. Karki kuka. Ba komai. Ga amaryan ka ne. Sai ku zauna a yi zaman nutsuwa. Mu dai mun kawo ka. To ko yaya? Ke kuma amarya da a juyo kai. Karke da ki dau zugin kawaye. Tashi ku tafi kun ishe ni haka. Aba ango za mu tafi me kake hangari haka to ga kazan ku. Madalla. Amarya to kin da tafi. Madalla sai an jima. Ku tafi. My sweet.